Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa a tare da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV kamar yadda muka saba. So channel din namu tana kawo abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha har ma da bangaren abin da ya shafi blockchain technology, wanda a ciki zaka samu cryptocurrency da kuma abubuwa da dama. So kai tsaye abin da zamu bayani akan sa shine yau zamu bayani ne akan wannan airdrop din na Xos. So Xos airdrop ne wanda yake layer 2 ne, kuma kamar yadda dadi suka bayyana ya kunshi bangaren za su dora shi ne akan wannan wake da suna blockchain ne na Solana. So amma kuma sai dai da yake yau na shiga na bincika information dangane da token nasu, sai nake ganin kamar sun canza akalar abubuwan nasu. To amma dai za mu shiga mu duba tare da ku. So abu na farko da zaka fara yi, zaka je ka shiga cikin channel namu na Telegram ko kuma ka duba description na nan bidiyo, hanyoyi biyu da zaka samu link din da zaka yi register. Wannan shine posting din da na yi tun da daɗewa. So na farko zan sa mana link din a description na wannan bidiyo. Na biyu kuma zaka iya zuwa ka shigo cikin channel namu na Telegram. Kun ga wannan channel din, sai ka zo ka taba wannan layi guda uku kamar haka, sai ka danna yanda aka ce search din nan. To daga nan sai ka rubuta Xos Xos. So kai tsaye sai ka danna searching. Bayan ka danna searching sai ka zo ka danna nan wajen da aka ce show as list. So kun gan su nan duka bayanin da ne akan Xos. Ga posting na farko nan shi zaka zo. So kun gan shi nan ga bayanin da muka yi nan. So za mu je mu yi a tare da ku. To amma na farko ana buƙatar dole sai dai ka je ka yi amfani da browser ne. Za ka yi connecting MetaMask extension, za ka yi connecting Twitter, za ka yi connecting Discord naka, sai kuma daily check-in. So bayan ka zo ka danna wannan link ɗin, ko kuma ka yi copy na wannan link ɗin kamar haka. Ka danne kan link ɗin kamar haka. Bayan ka danne post ɗin completely, sai ka zo ka danne kan link ɗin kamar haka. Za ka iya bi ta wannan hanyar kamar haka, sannan kuma za ka iya yin haka in koma baya. Za ka iya danne iyakan link ɗin sai ka yi copy kamar haka. So bayan mun yi copy, abin da za mu yi sai mu je mu shiga browser. So ni tuntuni na riga na buɗe shi a tab ɗina. Za ka iya zuwa kai kuma kai paste nasa akan Xos browser. So ku yi amfani da Xos browser. So bayan kun shiga, ka tabbatar kuma ka yi installing na abunan ɗinka MetaMask extension naka. Kun gan shi nan? So kai tsaye ina da shi. Bayan ka zo ka yi connecting, ka yi register da komai. So baran dan koma cikin Telegram din nuna muku wani abu, saboda anan na riga na register, ba za ku ga komai da komai da ake bukatar kai ba. So abin da ake bukata a yi shine zaka zo ka yi copy na wannan invitation code din kamar haka. Idan ma ya wuce da kai direct bai buƙaci ka sa ba, to kada ka damu. To amma dai sawar yana da amfani, domin akwai wani abin da za su baka na wannan invitation code din da za ka yi amfani da shi. So ya za ka kai copy din, sai ka danne kan rubutun complete. Bayan ka danne rubutun complete, sai ka zo ka danne kan invitation code din. Kun gan shi nan? So gashi nan sai ka danna copy kamar haka. So abu na farko kamar yadda na faɗa, za ka yi connecting MetaMask extension naka, za ka yi connecting Twitter da kuma connecting na Discord naka. So bayan ka yi, shine zai baka wannan abin din, wannan fuskar. To amma abin da ake bukata dole sai ka yi verify. Sai ka yi verifying Twitter naka, sai ka yi verifying wannan Discord din, wanda daga nan zaka ci gaba da yin daily check-in ne. So nan shine zai zama na point ɗinka. Kun ga na riga na yi abin nan. So bara ya dan buɗe mana. Ok, to kun ga gashi nan yadda abubuwan suke. Na riga na yi verifying na Twitter nawa, na yi following ɗinsu, sannan na yi verifying Discord nawa, sannan na yi following ɗinsu. So kullum abin da ake bukata duk bayan 24 hours ka zo ka danna wannan check-in ɗin. So bayan ka danna check-in ɗin nan, za ka ga point ɗinka yana ƙaruwa a daidai nan saman nan. So za ka dinga ganin point naka a nan. So a ɗan yi min afuwa, network ɗin ne sai hankali. Kun ga point ɗin a nan. So dalilin da yasa na ce muku kamar sun canza daga inda suka faɗa a da, idan muka zo muka shiga menu nasu, muka shiga information, ko kuma in ce information, za mu shiga kamar haka. So bayan ya buɗe mana, kun gani next gen ultra performance ne, amma EVM layer 1 ne, kuma da a bayanan su layer 2 suka ce. To amma kuma yanzu sun canza information nasu. Watakila suna ganin su gina abubuwan nasu na kansu ya fi musu akan a ce sai sun je sun dora akan wannan blockchain din na abuna wa take da suna na Solana. So duk wani bincike da zaka je ka yi a Twitter, duk posting din da ya dade, zaka ga sun yi magana ne akan za a dora shi akan Solana ne. So kun ga anan kuma sun mai da shi, kuma da sun yi bayani akan cewa blockchain ɗinsu ne, ko kuma in ce project ɗinsu layer 2 ne. To amma kuma yanzu information duka da suka bada dangane da wannan abun din
sun canza daga TGE da za su yi a watan March na shekarar nan zuwa dai ba su faɗi wani lokacin ba kuma. So wannan shine yanda za ka yi. So bayan ka zo za mu koma kan airdrop ɗinmu kamar haka. Ka tabbatar kana yin daily check-in ɗin nan kullum da kullum, saboda shine za ka dinga tara point ɗin da ake bukata, wanda daga nan ta iya yiwuwa shine za su yi conversion nasa su baka token ɗin. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Za ku samu link ɗin a description wannan bidiyo, sai a kwafi a je a yi. Mu kasance da ku a cikin channel ɗin a wani bidiyo.